Yauwa kai ga wata karciya nan. Mun gani? Kai Allah ya yarda. Kaga wannan nan da 2025 na mallaki irin wannan insha Allah. Hajiya sannin ki ne? Barka. He shot you. Lafiya? To. Hello? A daman na dan ganki ne kawai na ga kin burge ni irin Dake so ki dan ba lambar waya ki. Ni din? Yanzu kai na maka kamar wadda za ta baka lambar waya. Kana tafiya kana cikin matsiyaci da kai lokacin baka lamba ka bari sai kaya arziki kaya abun hawa cikin nan. Foto. Dan da dan matsakin zo kina tsaye a mota da ba taki ba dan matsa da Allah. Ayo ma. Ban gane ba. Wai da ba mota ki bace? Kika tsaya ma kina karba samun lambar taki. Kika tsaya ma kina bata mutane lokaci. Ban ni ma in sa miki ta. Ki ci gaba da